Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. A yau mun zo muku da wani tallan website irin mai kalamai masu daɗi, irin kalaman soyayya ga masoya domin amfanuwa ga masoya. Bari mu je ba tare da ɓata lokaci ba cikin wannan website domin ganin irin kalaman da yake ɗauke da shi. Zan saka muku link ɗin shi a ƙasan description da kuma cikin comment insha Allah. Kamar dai yadda kake gani a nan, gashi nan muna a cikin wannan website. Gasu nan zaka duba kala-kala duk wanda kake so har ƙasa a hankali. Akwai kuma wajen satin, wajen research idan kana so zaka bincika duk abin da kake so. Ga wani nan a sama kuna gani an saka, bari mu karanta mu ji fasalin sunan Maryam da Asiya. Masha Allah, kalaman soyayya masu daɗi da ratsa jiki. Masha Allah, ni ma dai ina karanto muku kaɗan daga ciki. To idan kana so kana buƙata zaka iya ziyartar wannan website mai albarka. Sannan na san wasu da yawan mu za su ce waya wannan website baya da yawan rubutu da yawa. A'a, ba yawan rubutu ne baya da ba, inda kuka ga kowane ya an samu alaman hoton shi anan zaka taba kan rubutun nan. Kana tabawa kowannen shi zaka ga iya adadin rubutun da yake dauke da shi. Bin cewa idan baka da kuɗi a cikin wayarka zaka iya yin kira ya shiga. Mun samu kuskure akan wannan bidiyon, mun zo mu gyara muku ne, muna kuma neman afuwa a gare ku. Idan an yi blocking ɗinka ko kuma an saka blacklist ma'ana list noir, to idan kana da kuɗi a cikin wayarka ka yi amfani da wannan system insha Allah Abdel in zai wuce. Kar ku manta da Allah ku muna subscribing, ku muna liking. Assalamu alaikum wa rahmatullah.